a cikin biyar mata kin ba wa sarauniya rata. Indai har akan san kikin ga Hamisu ba zan juya baya ba. Kina yi wa mallaki tun da kin zama to mini garkuwa. Kira ta jinin jiki babu mai iya ci suke kainuwa. Da shi hana rafi ga misali zanen zabuwa. Bara'atu bara'u bara'atu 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 bara'u. Kina yi wa mallaki tun da kin zama to mini garkuwa. Kira ta jinin jiki babu mai iya ci suke kainuwa. Da shi hana rafi ne ga misali zanen zabuwa. Ke ce mahaɗi da rai bara a rike gare bara a cikin fi miliyan dubu a cikin su dubu sai an waiwaya. Ƙaunar rikita da zabargo tana yawo a jinin jiki. Ita zafafa zuciya wanda haka yake sa dai haki. Mafi bukatar ruwa in kika duba ya ci fatan saki. Yau zan tallata haja duka ta tsayar a danja. Na koma baya na take akan sinki ba zan faɗi ba. Ba wai san sa na kyau ne ya ja ni na je har can kasan. Akwai kyawun manatin da shi ne farkon tambarin. Batun auren sai kuma kimance na gama tanadin. Me makullin zuciya kin bi sassan jijiya. Dashin zuciya ko koda ba zai kai da shekan sinke ba. Bara'atu me kyawawa na hali ni mantawa ne ban fada ba. Ita ko na furta sirrin akwai maganar da ba zan fada ba. Sauran mata da sun ji akwai kishi wasu kai wajen ba. Ki bari ni na barwarai kar wajen wasu na yi kwarai. Domin haƙƙin mutane yana da wuyar ɗauka a kaina. Bara'atu ni muhseen shareefi na gani zaman ku ba batu na ƙarya ne. Akan ku zana sanya silke ne. A yanzu za ya buɗe sirrinsa gare ki kai bara aikin kwafisa. Ki dan matso kusa haye miki taɗi. Sinadarin da ya shige mai ciki shi ne abin da ya kashe mai jiki. A saki yayi dan marar mallaki ya baki ragama kawai ja kuje. Bisa da kanarin sayo zai baje zauna na dan faɗa miki a gurguje. Tabbata in so yayi so ai kama bera uke da Hamisu kuna kama. Ranar auren ku za na zo jaruma. Bera ukin ya dace mai hankali baya mu'amala da mai gantali.